Assalamu alaikum, barkanku masoya da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Sunanku ne MDK Boy a koda yaushe. Kun ji ni shiru kwana biyu, ba komai bane yanayin ayyukan ne da muke so mu fito muku da su to, amma insha Allah muna nan za mu fito muku da zafafan ayyuka. Dan saurare mu kaɗan, kun san yanayin aiki, amma insha Allah aiki na nan tafi masu zafi in Allah ya yarda, muna sa ran haka. Su masoyan mu koda yaushe kuna fatan ku ga mun saki aiki mai kyau, to ba damuwa, muna godiya sosai. Wasu sukan kira mu a waya ma sai mana murna, wasu sukan ce suna yin wasannin mu, muka ce mun gode sosai. Kar ku damu, insha Allah aiki na nan tafi masu kyau masu zafi in Allah ya so ya yarda. Su masoyan mu, ina alfahari da ku sosai, ina kuma jin daɗin wannan bibiya namu da kuke a channel namu mai suna MDK Hausa TV. Ina godiya, ba komai bane yasa haka sai ƙauna da kuma yarda da ayyuka. Muna godiya, mun gode ma Allah. Allah shine abin godiya. Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Ina godiya masoyana, a koda yaushe da ku nake alfahari masoya.